Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon namu. Wai shin in tambaye ku mana, wace waƙa ce tafi kowacce daɗi a cikin album ɗin Nura M Inuwa? Mutane da yawa suna ta cewa wannan ce. Shin haka ne ko kuma wannan ce? Shin haka ne ko kuma wannan ce? Shin haka ne ko kuma wannan ce? Mai atamfa on the beat. Na zama tauraron sama mai haske da bai cutar da gani. Wasu suna kwana da bakin haushi, kuna murna da gani na. Shin haka ne ko kuma wannan ce? Shin haka ne ko kuma wannan ce? Garkamo wandan ƙarfe na zamo, wani kirayi na ne ɗan damo. Tun da na ce na sa rigar aro suke bina, wacce na gada ma sai na ciro. Suka zama na in girgiro, abin da yake kaina in zakuro, ko na labe kaina in takuro. Ina kallo sun shiga riga ta sai zanzaro, sai suka ce hanya ta na baro, ko na duro ko kuma in gangaro. Na riga Allahu abin dogaro, suna kallo yadda irin shuka ta ke zo. To a cikin wannan fitattun waƙoƙi guda 6, ka faɗa mana ra'ayinka. Kar ka manta ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.